sai abin ya janyo ƙalubale tsakaninku, wanda dukkan abubuwan da suka ba da gudunmuwa wajen taɓarɓarewar tarbiyya kenan. In the other hand kuma in ka duba ta shugabanni, wato abin da ya kamata idan yaro ba a ba shi tarbiyya a gida ba, ya zo ya aikata wani abin da ya kasance matsayin crime, to ya kamata gwamnati ta yi mashi hukunci daidai irin hukuncin da ya kamata ta yi wa yaro, yadda zai fuskanci abin nan da ya lallai ba abin da ke haifar da ɗa mai ido ba ne. Saboda me, gobe ba zai ba, sannan waɗanda ke tattare da shi ba za su taɓa yin irin wani abu makamancin haka ba. So shi ne gaskiyar magana. So idan na dawo gare ka Adamu Jibrin, muna batu akan magana ta tarbiyya, wanda a da ana fama da cewa tarbiyya ce ta tsakanin al'umma ko kuma wanda ya girme ka, amma yanzu abun ya koma har ga waɗanda ake ganin suna da martaba da matsayi, wato malamai, wanda ya yi magana akan iyaye.